Previously on tarkon soyayya. Lafiya kalau abokina ba wani abu normal. Ya za ka ce min ba kuma bayan na san da ba halinka bane ba. Ka ware kanka na san dole da akwai abin da kira mu dan Allah ka fara mu kira mu. Wallahi mutumina tun akan wannan kes din da ya shigo tsakanin wannan that Rouge boy ya kira suna Don MK ko da shi da Minati wallahi shi ne ke ta damu na har yanzu. Abokin ana so ka san tuna Minal wani babban bangare ne a cikin zuciyarka. Waje aka yi ya garin kai aka ne yau kama kare ne ka je bari ka san Allah ina asa din da ankul awwal ba mu jiya wallahi shi ne ban samu na yi ba wai sai da safa ne da dokar rai shi sa gaba ina maka rai wallahi kai da baka makara a ce yau sai yanzu zaka shigo kai dai bari class ma sai su ba mai awar Allah wallahi abin da yake faruwa duk ban ji daɗi ba na faɗa ma kai dai bari abubuwa ba sun kasance komai ya daɗi dai bari wallahi abokina ba na son ka ƙara zuwa kusurwa ne ba da ta wancan sati ba zan so ya ƙara faruwa da ta ka sani muddin zan je wajenta ta sa a ɗaya fatar da take jikina ai mun wanka da ruwan gishiri idan har ina raye to gobe sai na koma a cika ni kawai Yusra sha mara hankali san inda ake son shi ba da inda ba a san shi to na tsane ka ba na son ka na gaya maka wai wanda irin maye ne ko da kana da gadon maita ne ban sani ba dan Allah dan annabi kada ka kara bina idan kuma baka gaji ba za ka ci gaba da gajin munanan kalamai daga baki na rayuwata makomata numfashina ke ce komai ta yi sirata ina matukar son ki fiye da yadda ma nake son kaina maza jiya fa na mutu Allah na rantse da Allah kai to koba kai na me kuke yi nan no wallahi ana can ana karatu dace kuma nan guraren kai abokina ka ji su Don MK an kama suna shaye-shaye a wani empty class haba da Allah Allah To wai kama su? ina yarinyar nan Minat class captain din mu kai ni fa al'amarin fa ya fa kai ga sunan ku shiru ga sunan ku kai Allah ne ya rufa min asiri na rantse da Allah baki na kanin kafa Sarauniya ta. Ki san wani abu masoyiya ta? a'a Na kula cewa sun da nake fa baki amma. kamar ya Ina rufin kaunar da nake miki. Ba lalle kina min kamar ta. ai baka shiga cikin zuciya ta kuma ka gani ba Ban duba cikin zuciyarki ba. Amma ni na san abin da nake ji game da ki. Ya wuce yadda kike ji akan. ba ya faɗa ma Soyayya ma. ai ita soyayya ta gaskiya ba ta misaltuwa kawai dai na tambaye ka ne domin na san irin can da kake mu kuma yanzu na tabbatar na sani cewa ba za ka taɓa tafiya ka bar zuciyata ba cikin kewa ko kuma cikin rauni saboda zuciyata ta riga da ta kamu tarkon soyayyar Kina iya yi amma da komai ne da zaki ce dai san da nake miki dai baki amma. so
Faɗa mu menene shi so ɗin? Idan na faɗa miki me so yake nufi, kin yarda cewa san da nake miki baki mu? Eh. To shikenan. So ne fitilar da ke haskaka zuciyar masoya a yayin da take cikin matsanancin duhu. So ne tsintsin da ke kai kawo a tsakanin zukata mabambanta. Daga ƙarshe har sai ya samu zuciyar da zai gina sheka. So ne dausayin farin ciki mai haddasa runguwar farin ciki ki mara misaltuwa. Kin yadda yanzu? Na yadda. To shi kenan. Ki san wani abu? Yanzu ni ma ki bayyana irin san da kike mu. Ai ni san da nake ma ba zai taɓa bayyana. Amma ta zan gana ka. Za ku gane. Daga bakin ki nake so yanzu. Bayan ba. Kai, zo nan. Kai yanzu karfe nawa? Karfe 10:30 za ka zo mana makaranta. To karfe 10 ne, bacci ne kawai shi yasa ban tashi. Bacci? Daman ka je ka yi shayen ka na banza ba dole ka kasa tashi da wuri ka zo makaranta ba. Wayya, ba ni na shaye-shaye ba abun da nake shi. Ƙarya kake shaye-shaye kake. To gaskiya ba za mu juri wannan abun da yake mana a makaranta. Ka je aji zan zo in same ka. Ba za mu juri wannan abun ba. Ka ji abin da na gaya maka? An takura mu ba. Abin ya aka yi ne? Ke, ka huta. Alaikum salam. Tun da nake ta makaranta ban ganka ba. Na zaga ko ina kowane class na ga ban ganka ba. Ina na amma lafiya ne ko? Ba dai wannan abu da nake bane da Allah ki hakuri da abin da ne. A'a. Ko da ina son magana. Ba shi bane ba. Zan iya zama? Bismillah. Fatan dai lafiya. Ta ba wani abu bane ba. Ina son magana da kai. Amma dai lafiya. Amma kai ne zan kawo ƙarshen aiki. Sai ranar da abin da ya kawo. Tabbas zuciya ta gaba da san ta yadda ba na fahimtar kowane irin zance idan ba na gaba ko da ku hakan zai sa na rasa numfashi na. Faruk da za ka gwada zuciyata yadda da ke ciki da ka zubar min da hawaye faru saboda ina azabtuwa rashin ka kusa da ni faru. Kai ne bugun numfashi na Faruk, don Allah Faruk ka taimaka ka so ni. Na ji ƙudurinki kuma na ji batunki. Gaskiya ki haƙuri. Abin da kika mun da shi ba za ki samu ba. Saboda tuntuni ya riga na mallaka zuciyata da gaba ɗaya jikina. Ga wata babu ragowar guri a cikin zuciyata na wani na abin da kika neman a wajen. Ki haƙuri. Gaskiya ba ta yi soyayya da ke. Haba fa. Na ɗauka zan ji daɗaɗɗen kalamai a daga gare ka. Amma za ka jefe ni da wannan? Dan Allah ki haƙuri. Kuma dan Allah kai wannan abu da ƙari tsakanin da cikin ji kawai makarantu akwai zumunci mai kyau amma ba soyayya ba ki haƙuri. Na gode.